ganyen magarya a tankaɗe shi a gauraya shi a haɗa shi da zuma shi kaɗai ka dinga ba ma ƙananan yara suna sha suka ce yana ƙara musu lafiya sosai wa tahsinu sihhatihim yana kyautata musu lafiya da kuzari da garkuwan jikinsu. Ganyen magarya fa'idarsa mafi girma a jikin mutum yana maganin ciwon fata. Duk mutumin da yake da matsala na fata in zai dinga wanka da ganyen magarya na sati sai fatar jikinsa ta canza. Duk mutumin da ƙaiƙayin jiki yake damunsa in zai dinga wanka da ganyen magarya, amma in kai wankan sai ka bari sai ya bushe, yana gyarawa. Duk mutumin da zai dinga jika ganyen magarya yana jika gemunsa da shi ya bari sai bayan minti 30 yana gyara shi, yana tsabtace shi, kuma yana cire amosani da ƙaiƙayin da suke jikinsa. Duk mutumin da yake jika ganyen magarya ya hada shi da ganyen gwanda ya wanke kansa ya bari a kansa, duk wani amosani ko da yana taba masa ido Allah yana warba shi da shi. Amma matsalar da yake damu mu shine ganyen magaryan da ya kamata mu yi amfani da su a wasu shaguna masu sai da magani a Kano, ni na ga mutumin da gaje za a sai ganyen magarya a wajensa, ƙarshe ba ganyen magarya bane, sabara ne. To yanzu me na ha'inci akan ganyen magarya? Ba jeji yake ɗebo shi ba? To me bambancin ɗibansa da sabara? Shi sabara ba kaya ko? Kun san sabara malam? Ya sabara yake? Shine bishiya haka ana shansa ko? Kaman gwanda. Ƙarami ko? Da sabara da ganyen magarya kusan family ɗaya ne. Na ce shi bai da kaya, shi yasa hala suke ha'inci.